Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Dan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a inda ƙasar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke samar da raguna domin layya a ƙasashe waɗanda suke Afirka. Najeriya kuma na ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke shiga ƙasar ta Nijar wurin siyan raguna domin gudanar da wannan aiki na layya mai matuƙar lada. A dai cikin 'yan shekarun nan ne da suka kama, ya kasance ragunan sun yi wani tashin gwauron zabi wanda ba a taɓa ganin makamancin irin wannan ba. A shekarar da ya gabata an samu raguna sun yi tashin gwauron zabi. A cikin wannan shekarar sai abin ya nemi linka abin da aka gani a wancan shekarar da ya gabata. Wato ragunan na buga ƙanshin ɗan goma a kasuwannin duniya, inda a ƙasar ta Nijar ragunan sun yi matuƙar kuɗi, balantana a ce za a shigo da su ƙasar Najeriya. Amma duk da ake kukan ba kuɗi, sai gashi kana ganin ragunan suna yawo a gari sai ka ce ba a wannan kuka. Abin matuƙa abin mamaki ne in ka ga yadda raguna manya-manya suke yawo a gari, kuma sannan ga masiya ana siya. Lallai kam za ka gane cewa al'umman musulmai na duniya sun ɗauki wannan aiki na layya da muhimmanci, inda kuma yake da ɗimbin lada. Idan ka je kasuwanni irin na Mai Aduwa da sauran kasuwanni, za ka ga yadda ake shigowa da raguna da kuma yadda ake fita da su. Ba shi zai baka mamaki ba sai ka ga yadda ake fitar da kuɗaɗe wurin siyan waɗannan raguna. A yanzu dai a cikin wannan shekarar da muke ciki, muna samun raguna ne wanda suka tashi daga naira 70,000 zuwa sama. Wannan shi ne rago mafi ƙanƙanta ko wanda za a iya cewa zai yi maka layya. Sai kuma irin 'yan tumaki, wato matansu wanda ake siya a ƙasa da haka, 'yan madaidaita. Kamar yadda dai aka sani ne, abubuwan da aka yadda a yi layya da su akwai jar akuya da kuma namijinta, wanda aka fi kira da bunsuru a irin nan yankin. Sai kuma tinkiya da kuma rago, wanda su ma suna ɗaya daga cikin wanda aka yadda da su a yi layyan da su. Sai kuma sa, wato wanda aka fi sani da shanu, su ma mazansu da na macensu, wanda aka yadda a yi wannan layya da shi. Sai kuma raƙumi a nau'in dabbobi kenan. Kuma dukkaninsu musulunci ya yi bayani da irin shekarun da za a yi amfani da irin waɗannan dabbobin, sai sun kai wasu wa'adin shekaru wanda za a yi amfani da su kenan. Kamar dangin raguna, sai wanda ya shekara ɗaya sannan zai iya isa a yi layya da shi. Haƙiƙa wannan na iya bayuwa na wuri zuwa wuri ya kasance farashin ragunan yana hauhawa domin nisan kuɗin mota da dai sauransu. Domin kuɗin mota da kuɗin abinci na ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke sanyawa kuɗaɗen waɗannan dabbobi na yin
shin gauron zabi na kuma jin ƙanshin ɗan goma. Ƙarshen